kai birni ai ga kafin ruwan gare sai siye inda legai ba ka sinai ko na gam ai su farga legai sai donotiyin ba haraisi in yaya ga gani da harabar mai tiya zuno gani mabar mai
elmoko wangaro ne nazifu nuri tadi na igo ka kwai foya an ga kani si hungare alborai bandai manir dari tadi wa fufo amma zanni birai musu bin na kwai amma almuwangar surga hatun baberi ai ga folamino alusaini wani kaino manni sai ni fatima kurin wangaro ai ga fansi zane wo kalla gana ai ga fansi ya ci ku zara wujadi alkairu basir kira ni hangaro wanda sabo maran kulgar irfan man fanni guru ko ne ga go fansi izini bero habibu wangari bero ai ga fansi kalidu ni ga bero man basiru albono musu wangaro man abdussalam yilabu wangari biro almukutar man ga wangari garo nazifuni ya aigo fo albono musu bashi labu wangari fata almumani wangaro ni mafata ai ga fansi laminu fo mahanna sai ni ya yi mako ni mafata sai bu saude irkwe bai marata almukutar momi ta da wangaro ai ga funsi a ciku mai katini gini alkairi ne ya basir kira mai katan gini husaini yaya hansi ne ga foyin ne ma bani rukuntun mamma irkwe mai nono rukun makwayaji sai ne haifo indin ya bari kulsi bani gurufu zan ka wangare tambaberi musu bin da kwai fata musu bin da kwai fata Famous Lemon Mix.